Uban fara dukka fisu baban mu muna gaishe ka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Uban fara dukka fisu baban mu muna gaishe ka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Farko na sanya ilahu shi yayi ni yayi kuma nura makagin dare rana wanda shi yayi wata yayi zara salati dubunin ka ga manzon mu abban zara alaye sahabbai na saka sahar ni mai waka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Ya rabu ka an samun na waƙe sarkin waka sarki a waƙar Hausa na bincika ba kamar ka ciki da wajen ƙasar nan tabbas babu kamar ka kana tallafawa mawaka manya har na ƙasan ka an har karero waka ai dole ne a yabi ka farin halin ka yasa masoyan ka ke kaunar ka wannan dalilin ne yasa na ce zan waƙi ka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Maƙiyan ka fada wanka Allah ya ƙara tsare ka uwar rago ake wajaje ta zarmi ko sai dai barka ko da naka kaso na kware Allah ya ƙara tsare ka kai mai faɗan cewa yan inuwa ya taƙin ka ina da tabbacin cewa ƙarya kake ba shakka wa ina masoyan nura na gari da ba su da shakka har ma na ƙauye ku fito mu karkaɗe ɗan kuka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Na kammala gaisuwa saura yan amana zan kawowa Abdul Ahmad kwashewa ɗan amana da ya wuce kowa Abdul Ahmad nura kansa a haɗa ba su adawa ka misali nan ma abin sunan su ne ba adawa abke wakiltar Abdul Ahmad mai kwashewa nurke wakiltar nura inuwa ba yarowa as fasaha mai waka shi da annur babu adawa kasaniyan inuwa har alishu ba adawa na fi ugon maja har MC dala na sanyawa dole ne na sa faruk inuwa ba cutarwa Abdul Samad mai waka har lawan na sawa Shamsuddin alale dan amana da baya tsoron kowa Sammani dan halak da bashi kyamar kowa Sani bi Haruna dan halak da bashi cutar kowa fatan alheri gare ku Allah ya sa albarka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Ga masoya inuwa na san su ba su da wasa kawai sani suna na inkiya kuma baban mumi inuwa soyayyarsa har zuciya ba wasa awal sani arhus shi ma na nura ne ba wasa ga dan amana lawal murya shi ma ba wasa shi musa ruwa ya ci ai dole ne in sakasa ga Ahmad Siman angon Aisha ni sai na sasa Ramadan Lafsan na shafa'ati shi ma sai na sasa Mubarak mai lemu na san sa ba shi da wasa Hamisu mai shayi na Shafi'u yalo ba wasa bakwar wayan nura na san shi ba shi da wasa aboki na lumbak na gaske sai na sasa Falal mai kwakwa dan amana da baya da wasa Abdul Basir mai shayi har ma Shafi'u ba wasa naga ba saba da mai bamba sun ce ba wasa an juma da zarce ya ce iya wuya in sakasa kasa duk mabushi har nasu da kamba ba su da wasa Zahra Coca Cola har Na'ima ba wasa su ne masoyan inuwa wanda ba su da wasa fara inuwan mu fatan kar nayi maki ba wasa sarki a dafa mun nima nazo in haska. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Dan neman ƙarin bayani 08039388778. Uban fara dukka fisu baban mu muna gaishe ka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Uban fara dukka fisu baban mu muna gaishe ka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Farko na sanya ilahu shi yayi ni yayi kuma nura makagin dare rana wanda shi yayi wata yayi zara salati dubunin ka ga manzon mu abban zara alaye sahabbai na saka sahar ni mai waka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Ya rabu ka an samun na waƙe sarkin waka sarki a waƙar Hausa na bincika ba kamar ka ciki da wajen ƙasar nan tabbas babu kamar ka kana tallafawa mawaka manya har na ƙasan ka an har karero waka ai dole ne a yabi ka farin halin ka yasa masoyan ka ke kaunar ka wannan dalilin ne yasa na ce zan waƙi ka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Maƙiyan ka fada wanka Allah ya ƙara tsare ka uwar rago ake wajaje ta zarmi ko sai dai barka ko da naka kaso na kware Allah ya ƙara tsare ka kai mai faɗan cewa yan inuwa ya taƙin ka ina da tabbacin cewa ƙarya kake ba shakka wa ina masoyan nura na gari da ba su da shakka har ma na ƙauye ku fito mu karkaɗe ɗan kuka. Uban fara dukka fisu baban mu muke gaishe ka. Na kammala gaisuwa saura yan amana zan
kawowa. Abdul Ahmad kwashewa dan amana da ya wuce kowa. Abdul Ahmad Nura kansa a hada ba su adawa. Ka misali nan ma abin sunan su ne ba adawa. Abke wakiltar Abdul Ahmad mai kwashewa. Nurke wakiltar Nura Inuwa ba yarowa. Fasaha mai waka shi da annur babu adawa. Kasaniyan Inuwa har Alishu ba adawa. Na fi ugon maja har MC Dala na sanyawa. Dole ne na sa Faruk Inuwa ba cutarwa. Abdul Sumad mai waka har Lawan na sawa. Shamsuddin Alale dan amana da baya tsoron kowa. Sammani dan halak da bashi kyamar kowa. Sani bi Haruna dan halak da bashi cutar kowa. Fatan alheri gare ku Allah ya sa albarka. Uban farra duk kafi su baban mu muke gaishe ka. Ga masoya Inuwa na san su ba su da wasa. Kawai sani suna na inkiya kuma baban mumi. Inuwa soyayyarsa har zuciya ba wasa. Awal sani arhus shi ma na Nura ne ba wasa. Ga dan amana Lawal murya shi ma ba wasa. Shi Musa ruwa ya ci ai dole ne in sakasa. Ga Ahmad Siman angon Aisha ni sai na sasa. Ramadan Lafsan na Shafa'atu shi ma sai na sasa. Mubarak Mele